Mataimakin sifetan 'yan sanda mai kula da shiya ta ɗaya da ke Kano, AIG Bello Sani Dalijan, ya faɗa wa manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da jami'an rundunar cewa lalle ne su kiyaye mutuncin aikin su da na rundunar 'yan sandan. Message din Inspector General of Police shine in gaya ma 'yan sanda su zama kada wani ya yi wani abu da zai jawo abin da zai hana a yi zaɓe. Tabbata an yi abu bisa gaskiya da adalci. Kowa a bashi dama ya yi abin da ya kamata ya yi. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan ta Kano ta haramta jam'iyyun APC da PDP da kuma NNPP gudanar da tarika a lokaci guda, wato ranar Alhamis ɗin nan saboda kauce watar zoma. To amma duk da haka an sami karan batta tsakanin magoya bayan APC da na NNPP, inda rahotanni suka tabbatar da cewa mutane da dama sun jikkata, kuma mazauna birnin Kano da kewaye sun kasance cikin zulumi. Muka dawo bata canza zani ba, da ƙarshe dai suka yanke cewa sun soke dukkan tarurrukan namu guda 3, kuma a lokaci guda za su rubuta mana takarda. Muka yarda akan haka, kowa ya to wajen karfe 11-12 na dare sai naga sun turo wannan hoto na wannan takarda ta hani wanda suka yi mana. Mutumin da mu muka ce mun yarda cewa din ba sai mun fito ba, tunda kowa ga abin da jami'an tsaro suka ce, to ina kuma magana arangama. Magana ce dai kawai sun zo sun samu mutanenmu sun sassare su, kuma ba wai akan hanya ba, ko a shagonka kake. To kaga idan har haka ne sai mu ce shi zuwansa ya zama kaman taurarewa mai wutsiya. Honorable Ibrahim Zakar Sarina kenan sakataren reshen jihar Kano na jam'iyyar APC mai mulkin Kano. Sai dai Farfesa Rufai Amal Alkali da ke zaman shugaban NNPP na ƙasa baki ɗaya na cewa PDP ta je ta yi babban gangami a Kano, APC ta yi babban gangami a Kano, wanda duka shugabannin sun je masu neman takara sun tsaya, amma shi Rabi Musa Kwankwaso bai je gangamin rali a Kano a mazanin mai neman shugaban kasa ba. Saboda haka kuma sannan Kano nan gidansa ne, Kano nan garinsa ne, kuma ya san kowa yana da jama'a, kuma an san cewa ya kamo hanya. Saboda haka jami'an tsaro sun san da wannan tafowa nasa, amma abinda muka je cewa da aka je cewa zai zo din, wato don a karya alkadarin wannan taro nasa, to shine aka taso da wani gwari suka ce suna so su yi wannan radi a wannan lokaci, kuma an tabbata cewa in yazo ba zai shigo haka kawai sulululu ya shiga dakin sai kwanta ba. Ko da yake waɗanda aka raunata na ci gaba da karɓar magani a asibitoci, bangarorin biyu na ci gaba da nuna yatsa ga juna. Hakan ta sanya zauren haɗin kan malaman Kano ya fitar da wata sanarwar jan hankali ga mazauna jihar ta bakin sakataren zauren Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Zauren haɗin kan malaman Kano yana kira ga kafatanin mazauna wannan jiha ta mai albarka da su gudanar da harkar zaɓe da ke fuskantar mu cikin ruwan sanyi da zaman lafiya, kuma su gujewa tashe-tashen hankula da ba za su haifar da alheri ba ga kowa. A dalilin haka, zaure yana kira ga al'umma da cewa kowa ya je ya zaɓi wanda ya kwanta masa a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Al'ummar gari dai na gudanar da harkokinsu cikin yanayi na taka tsantsan, yayin da sa'o'i kalilan suka rage a tafi rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a ga sabon shugaban Najeriya da 'yan majalisar dokokin ƙasar.